Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jariri. A bidiyon mu na yau zamu kawo muku alamomin ciwon koda. To da farko mun san cewa koda gaba ce a cikin dan Adam, sannan wannan gabobi ne guda biyu waɗanda suke da muhimman ayyuka a jikin dan Adam. Kaɗan daga cikin ayyukan koda sun haɗa da tace jini da kuma tsaftace shi da cire sinadarai waɗanda jiki baya buƙatar su ta hanyar fitsari. Sannan kuma koda tana samar da sinadari wanda yake taimakawa wajen samar da ƙwayoyin jini waɗanda su ne suke haɗa jinin dan Adam. Kaɗan daga cikin alamomin ciwon koda sun haɗa da wanda yake ciwon koda zai ringa yawan jin gajiya. Wannan yana faruwa ne a dalilin ƙarancin waɗannan sinadarai ko sinadari wanda yake samar da ƙwayoyin jini. A yayin da aka samu ƙarancin ƙwayoyin jini mun san cewa su ne suke ɗaukar ƙwayar iska sannan suke sassa jikin ɗan Adam. Ƙarancin wannan ƙwayoyin jinin shi zai sa iska ba za ta isa zuwa tsokokin jikin ɗan Adam yadda ya kamata ba. Wannan shi ke haifar da gajiya. Abu na biyu, mai ciwon ƙoda yakan yawan jin sanyi. Daidai ne mutum ya ji sanyi a yayin da ake sanyi, amma a lokacin da mutane suke jin zafi ya zamana cewa kai kana jin sanyi, wannan alama ce ta ciwon ƙoda. Wahala wajen numfashi. Me yake kawo wannan wahala wajen numfashin? Kamar yadda muka faɗa, ƙoda ita ce take fitar ko take samar da fitsari. A yayin da mutum yake ciwon ƙoda, ƙodar shi ba za ta yi aiki sosai ba, saboda haka fitsari ba zai fita yadda ya kamata ba. Wannan shi ke haddasa taruwar ruwa wanda yakan iya taruwa a cikin kirji, a cikin huhu, sannan ya haddasa wahala wajen numfashi. Jin hajijiya. Me yake kawo matsalar jin hajijiya? Shi ne ƙarancin ƙwayoyin jini wanda suke ɗaukar iska, wanda sinadarin da ƙoda take fitarwa yake samarwa. Wannan shi yake sa iska ba ta isa zuwa ƙwaƙwalwa yadda ya kamata. Wannan shi ke haifar da wannan hajijiyar da mai ciwon ƙoda yake ji. Yawan jin ƙaiƙayi. Wannan yana faruwa ne a dalilin ƙarancin fitar da sinadarai waɗanda jiki ya gama amfani da su a cikin jini. Taruwar waɗannan sinadarai shi ke haifar da yawan ƙaiƙayi ko yawan jin ƙaiƙayi a mutanen da suke ɗauke da ciwon ƙoda. Bayan wannan akwai kumburi na hannaye da ƙafafuwa da fuska. Wannan shi ma yana faruwa ne a dalilin taruwar ruwa wanda baya fita yadda ya kamata ta hanyar fitsari. Wata alamar ta ciwon ƙoda bayan waɗannan shi ne mai ciwon ƙoda zai ji tashin zuciya da kuma amai a wasu lokutan, sannan zai ji baya son ya ci abinci yadda ya kamata. Wannan yana faruwa ne a dalilin canjawar ɗanɗano da masu cutar ƙoda suke fama da ita. Yawanci masu ciwon ƙoda sukan yawan tashi cikin dare domin yin fitsari, saboda ƙodar su ba ta aiki yadda ya kamata, ba ta fitar da ruwa yadda ya kamata. Wannan shi yake sa a cikin dare sai su ringa yawan tashi domin su je su yi fitsari. Sannan kuma fitsarin su yana yawan kasancewa yana kumfa. Wannan ita ma alama ce ta ciwon ƙoda. Sannan kuma wani lokacin fitsarin yakan iya kasancewa ja ko kuma ya canza kala. Wannan shi ma duk alama ce ta ciwon ƙoda, saboda za a iya samun sinadarin protein a cikin fitsarin ko kuma jini. Wannan su ne wasu daga cikin alamun ciwon ƙoda. Yana da muhimmanci mutane su san hanyar da za su bi ko hanyoyin da za su bi domin su kula da ƙodarsu yadda ya kamata, ta yadda ba za ta haifar da ciwon ƙoda ba. Daga cikin hanyoyin da mutum ya kamata ya bi domin kula da ƙodarsa, akwai yawan shan ruwa. Ya kamata mutum ya ringa shan ruwa yadda ya kamata a kowace rana. Ya kasance kana shan ruwa aƙalla lita biyu. Wannan yana taimakawa wajen wanke ƙoda ta yadda sinadarai ba su taru su haifar da ciwon ƙoda ba. Bayan wannan, mutum ya ringa kula da bugawar jininsa ko hauhawar jininsa ta hanyar gwajin bugun jini wanda ake kira blood pressure. Saboda samun hauhawar jini ko kuma masu hawan jini, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifar da ciwon ƙoda. Bayan wannan, ya kamata mutum ya ringa cin abinci mai gina jiki yadda ya kamata. Abincin mai gina jiki shi ne wanda yake ɗauke da sinadarai daban-daban, irin su carbohydrate kamar irin su shinkafa kenan, ko irin su fulawa da kuma kayan lambu su ne vegetables, su ne irin su salad, cabbage, su tumatur, su cucumbers, su karas da sauran kayan lambu, da kuma sinadarin protein yadda ya kamata. Wannan su ne abinci masu gina jiki. Sannan kuma domin kula da ƙodarka,
ya zama wajibi ka guji shan taba da kuma shan giya. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke haddasa matsananciyar illa ga kodar ɗan adam. Abu na ƙarshe wajen kula da kodar ka shine idan ka san kana da kiba, to ya zama wajibi ka rage wannan kibar, saboda kamar da kuka sani kiba tana da illa kuma tana haifar da illoli da dama ga jikin ɗan adam. Saboda haka domin kula da kodar ka ya zama wajibi ka kula da kibar ka. Anan za mu dakata a wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like, sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Daga wannan cuta ta ciwon koda, sannan masu fama da wannan cuta Allah ya ba su lafiya. Ni ne naku a koda yaushe, Mus'ab Hassan, dalibi mai karantar ilimin likitanci. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.